Assalamu alaikum masu kallon mu. Ni ce taku Beatrice Auta. To gani nan dai a garin kasar Bauchi Yakubu. Yau dai ina kabarin sa Abubakar Tafa Balewa. Za mu shiga ciki yanzu domin mu san cikakken tarihin shi. Sannan aka fara construction a 1977 ƙarshen mulkin General Commissioner Masu Zanga. Aka commissioning a 1979 lokacin kuma Late Brigadier Duba Garba lokacin shi ne head of administration na Bauchi State Government. Aka buɗe wurin wa baƙi su rinƙa kawo ziyara as National Monument in 1982 shi ne objectives ne da kuka kawo ziyara ga waɗanda su komai da za ku gani kuma da kuka gani a nan an gina shi ne don ya reflecting life and times the struggle in shi margaisa bakar tabawa kwarewa kamar wancan dogon abu da kuka gani e ne this alphabetical name din shi ne aka tonin din sa upside down Arewa Construction Company ne suka yi kwangilan gina wurin suna zama a Kaduna State Government so sun gina wurin akan naira 700,000 ne da 700,000 da dubu 60 1977 suka fara aikin. Shi kuma wannan haske da daga kike gani daga nan ya gangara ƙasa yana gwada mana yaren kansa ne da irin ilimin da ya samu a rayuwarsa. Eh wannan aikin da nan da ya gangara haka da haske. Shi kuma ya gangara cike da shi. Dan haka to shi hasken abinda yake signifying kenan. Yaran kansa da irin educational background da ya samu shi kuma wannan wancan hasken kuma yana da shi ma yana da significance shiga kuno or yes yankin arewa a kusa jauna yankin da aka yi sati da da suwa da suka yi wurin karba wa Najeriya ne ke kai abinda shi kuma wannan dukkan ne ke signifying ne na shi kuma wannan ray of light ne alamar nasara ne na attempt da suka yi don su bring Nigeria from colonial rule so sun fara hango nasara don a wannan lokacin har mutanen Najeriya an fara rejoicing cewa da a sami yancin kai amma ita Queen of England da Elizabeth sai ta ce ba ku kai mu ki kan ba wannan shekara shi ne muka sake dawowa cikin duhu sai muka sake dawowa cikin duhu sun shi kuma wannan duhu yana nufin ci gaba da gwagwarmaya wurin karɓa wa Najeriya yancin kansa wannan two stages in rough one din yana nufin wahala da mutanen Najeriya suka sha ne. Okay, wannan na farko da ne. Eh, wannan manyan duka. Manyan. Eh, ayin ki dora wannan babban ne, wannan normal steps wannan yau. Manyan yana nufin wahala da mutanen Najeriya suka sha a karkashin gudanar da mulki da turawan mulki mutaka. Shi kuma wannan yana nufin daɗi da suka ji da kuma murnar samun yanci kai. I don't know if I'm going to be able to do this. I'm going to be able to do this.
dan a gwada mana irin budewan zuciyarsa yanda yake gudanar da mutuncinsa komai a bude sabanin nasu colonial rule yau wani da kabarin san nan an haife shi a 1912 ya a 2nd December 1912 ya rasu kuma a 15 January 1966 ya rasu ya bar yara 19 da mata guda uku mata uku duka sun rasu a yara 19 su ma guda uku ne suka rasu 16 suna rai har yau a bangaren dukiya kuma kudi ya mutu bai bar musu komai ba face gida guda daya da gona a kafin tafawa guda ɗaya shi ma dan gidan ma bashi ya ci a Barclays Bank wanda su suka dawo suka canza suna suka dawo Union Bank yau wani ya gina wannan gidan to ya rasu ma bai biya wannan bashin ba yana da gida a Kaduna shi suka sayar da gidansa a Kaduna bayan nan ya sake proceeding ta Katsina Teachers Training College nan ma ya yi shekara biyar daga 1928 to 1933 ya gama bayan nan kuma sai ya dawo garin Bauchi ya ci gaba da karantarwa a makarantar makarantarsa Bauchi Province sai da yi to ya ci gaba da karantarwa har ya je matsayin Minista ya je matsayin General Secretary na Modern Teachers Association har up to 1945 shekarar da ya je University of London inda ya yi diploma da education zuwa shekara ta 1945 to 1947 bayan nan sai ya dawo kuma Najeriya ya dawo Bauchi aka zabe shi a matsayin representative na Bauchi Northern Native Authority Council har izuwa 1952 aka kuma appointing ɗinsa a matsayin minister ayyuka after one year sai aka reshuffle ministers sai aka mai da shi minister of transport a wannan lokacin ne ya extend the railway station ɗin ma daga Kuru Plateau State har ya biyo Bauchi ya bi Gombe Taraba Yola Maiduguri har Maiduguri a wannan lokacin shi ya create su Mississippi Port duk lokacin shi ya yi yana minister of transport daga nan kuma from 1952 har 1957 shekaran da aka appointing ɗinsa a matsayin prime minister a yau same year kuma aka yi zaɓe ya contest a party NPC slogan ɗinsu kuma salama so NPC salama a ke irin party ɗinsu ya kada Dr. Nnamdi Azikiwe har up to 1966 shekaran da aka assassinate ɗinsa bayan sun kashe shi sai gunduwa gunduwa suka yi da shi a wannan shekara kashe shi suka yi sai bayan shi kusa civil disorder the crisis da aka samu ta assassination okay Ya. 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 Ya.
kamar yadda ake ganin wannan shine tarihin sa abokan tafawa da wanda ya haifarsa zuwa mutuwa wannan zanen tasawira ne na mahaifinsa Malam Yakubu Zala wannan kuma zanen tasawira ne na mahaifiyarsa Aisha Innafil wannan bakin dutsen shine bakin dutsen da aka samu kalmar tafawa balewa kalma ce ta fillanci aka areta aka hausantar da ita fulani ne kan kira wannan bakin dutsen da tafere balere so kuma Hausawa suka ara suka ce tafawa balewa ma'ana dai bakin dutse shi ake nufi da kalmar tafawa balewa wannan kuma zanen tasawira ne na ajiyan Bauchi Umaru ajiyan Bauchi Umaru kuma shine hakimin tafawa balewa a wancan lokaci kuma shine uban daki ga mahaifinsa Abubakar Tafawa Balewa shi ajiyan Umaru shi ya kawo sa Abubakar Tafawa Balewa wurin turawa mulkin mallaka a sanya shi a elementary school a 1921 a garin Tafawa Balewa da ya gama wani elementary school a Tafawa Balewa sai ya dawo nan cikin garin Bauchi wato Bauchi Provincial Primary School wayannan malamansa ne na Bauchi Provincial wannan shine headmaster su Malam Ahmad Rufai Sa'adu wannan shine malamin sana'ar addini wato Baba Sidi da ya gama wannan makaranta ta Bauchi Provincial Primary School sai ya tafi Katsina Teachers Training College wayannan shine ya tare da abokansa a Katsina nan suna practical drug driving daga Abuja Abubakar Tafawa Balewa nan nan gashi anan nan kuma gashi anan daga nan Bauchi suka yi tafiya ta kwana 10 zuwa 14 a kafasar jami'an makaranta lokacin babu wayannan titikan da ake sifiri a kansu da ya gama wannan makaranta a 1933 sai ya dawo tsohuwar makarantarsa Bauchi Provincial a lokacin ta samu cigaban likafa ta zama middle school gashi nan a azuzuwa mabambanta a matsayin malami yana koyarwa yana ɗaukar darasin geography history da kuma english har ya kai mukamin headmaster a wannan makaranta a 1947 sai aka zaɓe shi ɗan majalisa mai wakiltar Bauchi Native Authority ya tafi Northern House of Assembly a Kaduna wannan ma wata leta ce da ya taɓa rubutawa a 1950 peji 13 ce amma nan paragraph ɗaya ne dangane samfulin na handwriting ɗinsa nan hoton ministocin farko ne da aka fara yi a Nigeria a 1952 an zaɓi sa Abubakar Tafawa Balewa a matsayin ministan ayyuka da sufuri nan akan hanyarsa ce ta tafiya London Constitutional Conference nan a Kano Airport ne suna jiran jirgi za su tafi London Constitutional Conference nan su ne sun isa London Constitutional Conference a London nan shi ne a wani kamfani kera jiragen sama a London yake inspection na flight facility nan shi ne a Amurka sun je koyon dabarun yadda ake river transportation a Mississippi nan shi ne hotonsa na farko ranar da ya shiga office a matsayin Prime Minister ranar 12 ga watan Satumba na 1957 nan shi ne da premier sunsa Richard H. Sunsa wato na Mande Azuku ya ne da Sardaunar Sokoto da shi Abubakar Tafawa Balewa da Chief Obafemi Awolowo a Wodo kuma an duba wayannan duk a bursa a Nigerian currency yanzu. Nan shi ne yake karɓar rantsuwa a zaɓen su karo na uku da aka yi a 1965 nan shi da na Mande Azuku ya ne yake karɓar rantsuwa su wani ne. Nan shi ne da Richard H. Sunsa Michael Opara Dennis Tukudu Osadebe da Samuel Akintola wanda shi ma juyin mulki ta yi jarida da shi. Nan shi ne yake an san fariki da aka yi da ranar samun yancin kai ya shewayo na 1963. Nan shi ne tare da cabinet of ministers ɗinsa kuma 'yan kwamitin karɓar mulki daga hannun Turawa da independent cabinet ɗinsa. Nan da aka yi margin party tsakanin NCNC da NPC. Nan Musa Yar'Adua ne baba ga tsohon shugaban kasa Umaru Musa Yar'Adua wannan shehu shagari da shi ma tsohon shugaban kasa TTS Benson su Olaruwa su dan masanin Kano da Yusuf Mitamasire su Rubaden Yola su Dr. Rima su Inua Wada su Akoti Abon su Waziri Ibrahim Bey da sauran su nan shine ya kai ziyarar gani da ido yadda ake samar da wutar lantarki daga hydroelectric wato a London hydroelectric scheme lokacin ana yin na Nigeria a Jabal Shororo nan shi ne yake commissioning ko kuma wajen bikin iso wajirin kasa na farko nan Bauchi a 1962 nan shi ne yake commissioning ɗin friend da aka kawo a Nigeria wato a Lagos nan shi ne yake commissioning ɗin tractor ita ma da aka kawo ta Lagos a 1964 hoto na bayan ku shi ne a zauren majalisar ɗinkin duniya ranar 7 ga watan October 1960 ya je majalisar ɗinkin duniya ya turanci turawa nan shi ne a America a 1961 shi
shugaban Afirka na wancan lokacin John Kennedy ya gayyace shi. Nan shine a taron kasashe renin Ingila wato Commonwealth na 1961. Nan su ne da Queen Elizabeth da mambobin kasashen da Ingila ta rena. Nan su ne da Princess Alexandra Kent, cousin sister ce ta Queen Elizabeth. Ta zo Nigeria ne on behalf of Queen Elizabeth, yake gabatar da ministocin shi gare ta, wannan minister sa ne na kudi a Courtier One wanda tara aka kashe su tara aka kasance ga wakilin su. Nan shi ne tare da shugabannin kasashen duniya daban-daban. Nan shi ne da shugaban kasar British, Sir Douglas Hawke. Wannan shi ne shugaban kasar Canada. Wannan Russia ne, wannan ma Russia ne, wannan Saliyo ne, wannan Pakistan, wannan India, wannan Australia. Nan shi ne yake karɓar bakuncin wani bako da African leaders. Nan shi ne da Awolowo da matar Awolowo. Awolowo da matarsa kuma su ne kakanni ga matar Osinbajo mataimakin Buhari. Wannan Dr. Mejid Kutumi ne shi abokin Prime Minister ne, sannan kuma Lictan Prime Minister ne, sannan kuma ya taɓa acting Premier da Western Region lokacin da Awolowo ya samu wani scandal da ya tafi prison. Nan shi ne tare da Sultan of Sokoto da Emir of Kano Sunusi da makarabansu. Nan shi ne da Oba of Lagos da Adeleke II a masallacin Idi a 1962. Nan shi ne da leaders na Christian Association of Nigeria kan now. Shi ne tare da wani ya staffinsa ne da ya aure ya kai musu ziyarar aure a Lagos. Nan shi ne ya kai ziyarar dubiya a asibiti shi ma a Lagos ɗin. Wannan yaron babansa Igbo police officer ne a Ibadan. Da ya haife shi sai ya nemi ɗin wannan yaron Abubakar sai da kyakkyawar dangantaka da ke tsakaninsu ake kiran wannan yaro da suna Abubakar Mombozi. Nan da Abubakar ta faɓa lauri a gonarsa ga shi yana ba dabbobi abinci a gonar, nan ga shi yana tura tarta yana huda a gonar, nan ga shi yana tura garmar shanu ana jan huda a gonar. Wannan rayuwarsa ne na zuwa gona. Ga su ma a kafarsa a gonar, wannan private secretary ɗinsa ne ga gwamnati Amadu Kari, wannan office secretary ɗinsa ne a wani rufa. Wannan littafi ne da ya taɓa shiga writing competition a 1933 ya rubuta shi mai suna Shehu Umar. Wannan crude oil na farko ne da aka fara discovery a Nigeria a 1958. Wannan takobi ne da Sardaunar Sokoto ya ba shi a Independence Day na 1960. Wayannan agogunansa ne, wannan carbinsa ne, wannan talabijin ce da Queen Elizabeth ta ba shi lokacin da suka je Constitutional Conference a London. Wayannan hulunansa ne, wannan darduman sallar shi ce, wannan gadon shi. Wannan award ne da biran biyanar. Wancan rikiransa ce, mata guda uku can a haɗe, hoton matansa ne na aure, wancan ragowar kuma duk ƴaƴansa ne. Ya haifi ƴaƴa goma shekara amma uku sun mutu saura 16 a raye. Wancan gida ne da ya aishi loan daga Barclays Bank da ya regina, sai aka kashe shi ba a gina gidan ba ka guda biyu. Sai bayan an kashe shi ne sai gwamnatin Gowon suka gina musu gidan yana a kan wannan titi na kofar Rabin da sannan suka gina wannan top ɗin da kuka shiga. Yanzu wannan. We Prime Minister da ke kwanta kama. To, I sent you a message. Ok, tem prazer, eu sou Jasper. Zaga tem prazer. Ah, prazer. Eu não sei o que é. Eu não sei o que é. Eu não sei o que é. Gift, né? Eu não sei o que é. Eu não sei o que é. Eu não sei o que é. Toma a rama. Toma a rama. Toma a rama. Ok, rama. Ok, rama. Ok, rama. Ok, rama. Ok, rama. Ba za ka gane guda ba. Amma wannan igiyar da ya kwana na kasan. A wannan award award ne ya yi waɗannan. Wannan ya yi bayan baya. Sustainable award ne. Wannan ya yi bayan ya mutu ne ce ba sai ga mutu aka ba su. Da su social branding, rakan social branding da sauransu su ma. A operation aka yi lokacin da ya aka yi. Amma a kwai sigilar wanda suna operation a Lagos wanda suna operation ya kuwa. Amma kudin kuma ya kai lumbe ya subsidi ba. Ya yi ba. Shi ne sai ogiyo or bloody ne. Sai ogiyo ran su ya yi snatching ya kawai zama shugaban kasa. To shi kuma da ya ban su a prison bai ɗauki wani action a kansu ba. Su kuma sai ƴan arewa suka yi northern suka yi counter in kuda bayan wata shida. Sai suka kashe ogiyo or ran su suka kashe gwamnansa da Ibadan a Adekunle Fajin sai Yakubu Gowon ya zama shugaban kasa. A 1962 in 66
wannan shi ne abin da ya faru. Na lumala ne karfe da su mana abokan rima wanda ba su magana jari su yi wani rana. Na sa'ad zungur ne mara sa'ad zungur shi ne pharmacist na farko daga nan arewacin Najeriya. Amma mara sa'ad zungur ya watsi da wannan ilimi na pharmacist ya shiga rubuce-rubuce da wasuwa. Ya ta faɗa da turawa da alƙalami don neman independent a ƙarshe mara sa'ad zungur sai kamu da tabakoro sai turawa suka hana shi magani saboda ƙyamar da ya nuna musu sai mara sa'ad zungur ya mutu a 1958 before independent. A wano matalafara ya da suke kudu wasa dame don kuma sarkin wasanni abinda mai kano sandana sokoto ta abokan ta fabaliya nan shi da sarkin gwandu da wannan provincial ita ma premier ce daga sabon kamaru ya sultan of sokoto abubakar mutar sai oba premier wano wasu shi sa abokan ta fabaliya sandana of sokoto gwamnan general sajen rabin suwa sai emir of kano su nusi sai da tunan da yadda nan fati ɗin ta kawo su mulki ne wato mpc salawa nan kuma shi ne ake kiyan murna a cikin zaben su karo na biyu nan kuma sarakunan da ya huda da su ne sarkin bauchi yakubu mai gari sarkin bauchi na bakwai sarkin bauchi na takwas yakubu na uku majewa sai sarkin bauchi na tara adamu jibba prime minister an haife shi zamanin wannan sarkin ya yi karatunsa da gwagwarmayar siyasa sa zamanin wannan sarkin sannan ya mutu a zamanin wannan sarkin.